Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A cikin wannan bidiyo yau na zo muku da wata kyamara wanda za ta matuƙar birge ku. Wannan kyamara din nan kamar irin wannan hoto din nan kowa idan ya gani zai ce da iPhone ne na ɗauka wannan hoton. Kowa ya san ne cewa iPhone ne take ɗauka irin wannan hoton. To kai ma a cikin wayanka ta Android na zo maka da wata kyamara wanda za ta baka dama ka ɗauka irin wannan hoton. Gaskiya wannan kyamara din nan zaka ga abubuwa da yawa a ciki. To kafin na nuna muku wannan kyamaran, idan kai sabon zuwa ne a wannan channel dina mai suna Algotech TV, daga taimaka ka taba ma wannan bidiyon da ina gabatar muku yanzu alamar like domin yana bani karfin gwiwa. Idan baka danna mun subscribe ba, daga taimaka ka danna mun subscribe. To mu shiga cikin bidiyon. Wannan kyamara din nan za ku samu link ɗinta a description na bidiyon nan. To mu je ciki. So kamar yadda kuke gani ga wannan kyamaran ita ne mai suna Snapchat. Wannan kyamaran kai tsaye yanzu zaka zo ka shige ta, amma idan kai baka taba amfani da ita ba, za su ce ma da ka saka sunanka da email ɗinka, sai ka zo ka cike musu bayananka, to kyamaran za ta buɗe ma. To da zaran ta buɗe ma zaka zo ka shiga kamar haka. To da zaran ka shiga za ta nuna ma wannan fiskan kamar yadda kuke gani. Kun ga wannan shine ainihin kyamara na kamar yadda kuke gani. To zaka zo wannan alaman wannan gurin nan kamar yadda kuke gani, alaman kai din nan. To kamar yadda kuke gani ga color ya canja. Idan na ƙara zuwa nan kamar yadda kuke gani wannan color din ma ya canja. Idan na ƙara zuwa nan gurin kamar yadda kuke gani wannan ma kun ga. Idan na zo nan ma kun gani. Idan na zo nan ma kamar yadda kuke gani, a nan ma kamar yadda kuke gani, ta yadda ya fita neat kamar yadda kuke gani. To gashi. To idan misali kake son ka ɗauka hoto da wannan kyamaran kamar haka, to kawai zaka zo ka danna kyamaran, zaka taɓa shi kamar haka. To da zaran ka taɓa shi kaga hoton ya na ɗauke shi. To idan kana son ka yi saving ɗin shi, zaka zo ka danna alaman save ɗin nan kamar haka. To yanzu ya riga ya yi saving amma bai fita kan wayanka ba. Zan nuna ma ta yadda zaka fitar da shi kan wayanka. Sai ka zo ka taɓa wannan alaman plus ɗin nan kamar haka. To idan kana son ka ɗauka video kuma, zaka zo ka danna shi kamar haka. Yanzu kai tsaye video ya riga ya zauna. Shi ma idan kana son ka yi saving ɗin shi, ta yadda ka yi saving na hoton, haka za ka yi saving ɗin shi. To kamar yadda kuke gani wannan ma ga sunan da gaskiya suna da matukar yawa. Zaka zo ka zazzaba. Misali idan kana son ka juya kyamaran ya kalli gaba ko baya, zaka zo zaka ga wata alama a nan kamar yadda kuke gani. To da zaran ka taba ta kamar haka, kyamaran gashi nan ta juya kai tsaye kamar yadda kuke gani. To idan kana son kuma na gaba shine zaka zo ka danna nan. To misali idan da daddare ne kana son ka dauka hoto, zaka zo ka taba wannan alaman nan. To nan hutanka zai bude. To wannan Snapchat din nan ba wai kawai hoto kaɗai ne zaka iya ka ɗauka a ciki. Zaka iya ka yi chatting da mutane kamar yadda ke gani ba tare da ka samu wata matsala ba. Misali yanzu gashi, zaka zo nan kaga mutane, zaka yi chatting da su kamar yadda ke gani. To wannan kyamaran misali yanzu idan baka ga abun da kake so a nan ba, ko kalan hoton da kake so irin wannan, idan baka gani ba, idan kana son ka samu wasu sababbi, to zaka zo refresh din nan kai tsaye, zaka zo ka taba shi kamar haka. To da zaran ka taba gani, zaka zo ka taba wannan alamar nan, zaka ga sababbi nan. Gaskiya wannan kyamaran din nan za ta matukar burge ku kamar yadda kuke gani, ba tare da ka samu wata matsala ba. To misali wannan hoton da mun dauka dazu, idan muna son mu fitar da shi a wayanmu, kan wayanmu, misali gurin file dinmu, zaka zo ka taba wannan alaman hoto din nan kamar haka. Bayan ka taba shi, ga hoton da mun dauka gashi nan, zaka zo ka danne shi kamar haka. Bayan ka danne shi, zaka zo alaman nan, alaman share din nan kai tsaye, zaka zo ka taba ta. To sai ka zo ka janyo wayanka kamar haka. To ga alaman download, da zaran ka taba shi, to kamar yadda ke gani hoton ya riga yayi saving gashi nan sun nuno mana. To ta haka ne zaka yi amfani da wannan kyamaran ba tare da ka samu matsala ba. Sai kun ji ni a bidiyon gaba. Nagode. Idan kana da wata tambaya ka rubuta mun a ƙasan comment.